Barkan ku dai, sunana Aminu Mikaya. A yau ina so zan wa 'yan uwana mata da maza bayani akan su gane cewa babu abin da zai hana su zama abin da suke so. In kana tunanin akwai abin da ka rasa a rayuwarka da shi yasa ba za ka zama abin da kake so ka ba, kai ka cuci kanka. Saboda zama ka duba akwai mutum da ake cewa individualistic, bayi da hannaye bayi da kafa, haka aka haife shi, amma da yake yaki bari ya sa naci yaki bari abin da yake so ya zama gawo. Shi yanzu ya zo ya zama ɗaya daga cikin mutane masu daraja na duniya, ya zama abin da yake so ya zama. Mafarkin da yake da shi tun yana yaro yau gashi ya samu yanzu. Idan kana tana akwai abin da ka rasa, akwai matan da ake cewa Helen Keller ba makauniya ce kuma kwarma ce, amma da yake ta ki barin abin da take so yau gashin ta zama mutum matan da take so. Yau muna tana da ɗaya daga cikin mutane masu nasara na duniya. Me yasa kake tunanin ba za ka zama abin da kake so ba? Dan saboda wani abu da na ga mutane suna bani excuse, suna bani wani dalilan da yasa suna tunanin ba za su zama abin da suke so ba. Abin da zai hana ka zama sai dai idan kai ne kawai kai give up. In kana tunanin saboda baka yi makaranta bane, Thomas Edison ya karyatar da kai. Saboda Thomas Edison bai samu karatun, ya samu karatun wata 3 ne kawai, amma gashi yin muna tana shi akan mutumin da ya haskaka duniya gabaki ɗaya. Saboda haka baka bukatar kwalin digiri ko kwalin wani secondary kafin ka zama abin da kake so. Abin da ke bukata kawai kwanan ka. Abraham Lincoln ya karyatar da kai, mutum ya bai samu karatun shekara 1 ba, amma da ya saka na ci sai da ya zama president of America. Me yasa ke tunanin ba za ka zama abin da kake so? Babu abin da zai hana ka zama abin da kake so. Baka bukatar gwamnati, baka bukatar wanda zai tsaya ma. Abin da ke bukata kawai shine nacin ka da kwazon ka. Idan ka saka wannan kai ma wata tarihin ka zai zama za a bayar, waɗansu yara za su yi amfani da tarihin ka zama abin da suke so. Kawai ka saka nacin a rayuwa, ka rike gaskiya, ba abin da zai hana ka zama.